kashi 9. Ministocin Amma Naslabar. mafi yawa muka yawan bara. Ministocin Buhari ya Naslabar. yi komai a gaya mu. Ministocin Da za ku Naslabar. da gatan da yake muku. Ministocin Ya ce mu Naslabar. kama noma a wata 3. Ministocin Kasan kasar Naslabar. mu an kwashe rabin 3. Ministocin An sa a Naslabar. bangaren noma ya mu kwaya. Ministocin To me kuke Naslabar. bukata ya daɗe mu kwaya. Ministocin Burkar ku Naslabar. kurkure dai ta bare mu kwaya. Ministocin Karanta kai ga mun kai ga shiga 3. Ministocin Wannan ya Naslabar. kan bayanin na arewa ne. Ministocin Dan Naslabar. arewa kowa amana wani ya. Ministocin Jama'ar kasar Naslabar. mu kowa da yankin ku ne. Ministocin Kasa Naslabar. daya al'umma ɗaya ne. Ministocin Mulkin Naslabar. kasar ka ai na Buhari. Ministocin Kowa ko ya Naslabar. sani shi kuma na wani. Ministocin Laifin mu ne Naslabar. ana laifin babu ne. Ministocin To ya Naslabar. kamata ya rike ka ne. Ministocin An tabbatar Naslabar. da aiki na agogon gwani. Ministocin Da bai Naslabar. cikin ministocin na zalabawa. Ministocin Zama hada Naslabar. da gwamnonin na zalabul. Ministocin Sarma da Naslabar. duk wakilanmu na zalabul. To Ministocin an karkare Naslabar. hawa mu shiga gangara. Kada masu sammako kuma su makara. Ministocin Idan mu Naslabar. ba aikin ku muke jira. Kada Ministocin Buhari ya Naslabar. yi tubuka ku yi warwara. Ministocin Sai kun da Naslabar. garke sannan ku yi hattara. Ministocin Kuma in Naslabar. abin ya cuɗe ku yi shawara. Ministocin Naslabar. Da gwamnonin nazlabul. Ministocin Da Naslabar. wakilanmu na nazlabawa. Ministocin Na nuna Naslabar. saba ya zo daga nan Kano. A shi bangare na noma ya bu nazlabul. Ministocin Dan Salihi Naslabar. Bashir Magashi dan Kano. Ministocin Harkar tsaron Naslabar. ƙasa gama a nazlabul. Ministocin Sani Naslabar. Sirika ya zo daga Katsina. Ministocin Yana Naslabar. cikin ministocin nazlabul. Ministocin Janar Naslabar. Buhari ya fa daga Katsina. Ministocin Yana Naslabar. cikin ministocin nazlabul. Sa'adi ya umari zamfara zan wuce. Tana cikin ministocin nazlabul. Ministocin Abubakar ku ce malamin can kebi. Na shari'a ku ce ministan mu na nazlabul. Ga Dr. Isa dan Alifan Damanan. Ta gwamna ji an faɗo nazlabul. Kaduna ma da Zainab yar Amadu. Shamsuna na cikin tsarin nazlabul. Mahamudu ta gama mu da Kaduna. Malamin a tsarin mu na nazlabul. Ta goge ma da Ramatu Tijjani. Tana cikin ministocin nazlabul. Adamawa ta Muhammadu Musa yake. An zo da shi a tsarin mu na nazlabul. A Bauchi Adamu ya haye. Ya raya ilimi in ga sha'anar nazlabul. Ambasadan mu Maryam Katagun. Ta Bauchi gashi yau ta shiga nazlabul. Ga tana kuma sai na abu ta bindo. Minista special duty zika kuwai. Ga Mustapha a shuhuri da ɗin da ɗauwa. Yan birna sun rike nasu a nazlabul. Gala ya ɗan Muhammad ɗan kwara. Yan kwara sun rike nasu na nazlabul. Ga me muso na ya ga saraki na da. Ta kwara gata mun ganta a nazlabul. Nasarawa ga Muhammad Abdullah yawwa. A bangaren su shi iya shiga nazlabul. Zubairu ga da yan Naija suna faɗi. A shi ne ya zama wakilin su na nazlabul. Yawwa. Muna da an ji faunan talin Ados. Kula jama'a yau kuma shiga nazlabul. Sai mai gari ɗan jadi na Sokoto. Shi zai kula da bolin
mataimakin Buharin mu a nan labin. Sai baba, sai baba, sai baba kai, sai baba, sai baba ga ministocin nan labin.